Mustafa da hakikar gaske a cikin waka ta har nayi mai laqabi dan aike na rasulullah na ile na rasulullah sha zaman ka ta huta ile da walayin maka ban yarma dan kai yada wato mahadi na gaban kowa na san jama zasu ce wa sibi ya mawaki hadimi na rasulullah ne ile nike mawaki kuma dsp ne wa kar sana wa sa sake na rasulullah awwal ile na rasulullah zaman ka ta huta ile da walayin maka ban yarma dan kai yada Yelkari ya Mustafa lamarin ka ba za ya gushe ba ya rike muku tare ko man sa ba za ya rasa ba komai in zai kalmar sa ba zai mance ba zai ce ya rasulullah zai ce ya rasulullah Zaman ka kauta Hidimar al-Mustafa ku yaushe yana ka